Idan ka karanta wannan sura a ranar Juma'a, Allah zai gafarta maka zunubanka, zai yalwata maka arzikinka, zai bayyana ma maƙiyanka, sannan mala'iku 70,000 za su rinka nema ma gafara a wajen Allah, sannan Allah zai gina maka gida a aljanna alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الكواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك صلاة تفتح لنا أبواب الرضا والتيسير وتغلق عنا أبواب الشر والتعسير وتكون لنا بها وليا ونسيرا أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. يا أيها السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haduwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta, yau ne farkon haduwanmu da kai da yin subscribe a wannan channel namu, kunna ƙararrawan sanarwa ta inda mun ɗaura sabon fa'ida zai sami isuwa zuwa gare ku. Sannan in kuma tuntuni muna tare, to barkanmu da sake haduwa a wannan channel namu mai albarka. A yau mun zo muku da wannan fa'ida ko waɗannan fa'ida masu daraja na wannan sura mai girman gaske. Wannan sura tana daga cikin sura masu girma, kuma taska daga cikin taskoki na surorin alkur'ani. Wannan sura tana da asirarai daban-daban akan duk wani kashful basira, ma'ana yayi abin da ya fako gare ka, ka iya gane waye maƙiyanka waye abokinka na gaske. Allah zai bayyana ma shi, ka fahimci wane ne yake son ka kuma wane ne yake tare da kai kuma maƙiyinka ne. Sannan wannan sura tana da matuƙar tasiri akan jalabi na arziki. In dai mutum yana karanta wannan sura, yadda dai za mu yi bayani ga wanda ke son Allah ya azurta shi da kuɗi su rinka shigo mai ta inda yake tunani da ta inda baya tunani, kamar saukar ruwan sama, to wannan sura tana da tasiri akan haka. Sannan tana da tasiri kamar yadda muka faɗa akan kashful basira, ya zama duk wani abu kana gani za ka fahimci gaskiyar lamari da ƙarya ne za ka fahimta, za ka rinka gane mai gaskiya da wuri da kuma maƙaryaci mayaudari. Sannan in kana so ka rayu cikin ɗumanina, ma'ana kullum ka tashi cikin nutsuwa, ka yi bacci a nutse, ka tashi a nutse, ma'ana cikin kwanciyar hankali, kullum ba wani abu da zai rinka ɗaga ma hankali, to insha Allahu ka riƙe wannan sura, to za a sha mamaki akan duk waɗannan abun da muka bayyana. Kamar yadda muka ce, duk wanda yake so a kullum ya ji shi a nutse, ya zama ba wani abun da zai rinka ɗaga mai hankali, ba wata buƙatar da za ta dame shi, ba wani abin da zai dame shi na rayuwa, to ka rinka karanta wannan sura kullum kafin ka kwanta bacci. Ka rinka karanta wannan sura kullum kafin mutum ya yi bacci, kafin ka kwanta bacci. Wannan sura ita ce suratul dukan. Mutum ya karanta, duk wanda yake so ya kasance cikin nutsuwa da kwanciyar hankali a rayuwar shi gaba ɗaya, to ya riƙe wannan sura yana karanta ta kafin ya kwanta bacci a kullum. Ya karanta ta kafa ɗaya kafin ya kwanta bacci. Insha Allahu har rayuwar shi ta ƙare, in ma damar ya riƙe wannan fa'ida da muka bayar, to insha Allahu darajar wannan sura alfarma annabi ba zai ga abin da zai rinka ɗaga mai hankali ba. Sannan wannan sura
in kana da bukata kawai ka yi alula ka zo ka yi sallah na neman biyan bukata, ka karanta wannan sura sannan ka yi addu'a, insha Allahu addu'arka za ta karɓu, Allah zai karɓa ma addu'anka. Wannan sura in kana da fita neman aiki za ka yi, za ka fita, kafin ka fita ka yi alula ka yi sallah raka'a 2 neman kusanci da Allah, kama annabi salati, ka karanta wannan sura ka fita. Sannan in jarabawa ce da kai, ita ma ka yi wannan sura, tana da ƙarfi, tana da tasrifi daban-daban, asirarai daban-daban, kuma alhamdulillah wannan sura ma damar ka karanta ta da yaƙini, insha Allah za a ga abin da ake so. Sannan fa'idar mu a yau shine muka ce wannan sura a karanta ta ranar Juma'a ga wanda yake son Allah ya bayyana mai waye maƙiyin shi sannan waye masoyin shi. Wanda yake so Allah ya bayyana mai waye masoyin shi waye maƙiyin shi, to ake karanta wannan sura a ranar Juma'a bayan sallar asuba. Bayan sallar asuba za ka karanta wannan sura ƙafa 7, to insha Allahu kafin wata Juma'a ta zagayo za ka fahimci mai son ka na gaske da kuma wanda yake abota da kai kuma amma maƙiyinka ne. Sannan in ka riƙe wannan kuma sura bayan sallar asuba ƙafa 3, to insha Allahu daga ganin maƙaryaci za ka gane shi, sannan daga ganin yaudara za ka gane, daga ganin in damfara ce, in madamfara ne, kana ganin su za ka gane. Babu abin da zai fa kuma ma'ana komai Allah zai buɗe ma idan basirarka, sai dai wasu abun ma ka yi dariya kawai. Ba wanda zai zo ya ma wata surkulle alfarma annabi, ma damar ka riƙe karanta wannan sura bayan sallar asuba ka rinka karanta ta. Sannan wanda yake so Allah ya azurta shi, wanda ke son Allah ya azurta shi da arziki, ya rinka samun arziki, ya rinka samun alkhairi ta inda yake tunani da ta inda baya tunani, arzikin shi yalwata matuƙar rayuwa, to ka riƙe wannan sura kana karanta ta duk kafin ka kwanta bacci, amma da shakali da kullum dai ka rinka karanta ta ƙafa 3 kafin baccinka. To insha Allahu za ka ga alkhairai, arzikinka zai yalwata ta inda kake tunani da ta inda baka tunani, za ka rinka samu kamar zubar ruwan sama alfarman annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan sirri haka yake, muna ƙara jaddadawa da bada shawara akan koyaushe mutum ya rinka miftahul amal, ya yi istighfari, salatin annabi, hailala kafin ya ɗauki kowane aiki ya yi, ko da istighfarin salatin annabin ko da ƙafa 11 ne, ba sai ma mutum ba zai iya ɗaukan ƙafa 100 ba, ƙafa 11 insha Allah, ko da ƙafa 7 ne ma, adadi ne masu sirri, mutum zai iya riƙewa. To wannan fa'ida haka yake. Wa dumtum fi ri'ayatillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.